Hello abokaina, barka ku da lokaci da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta dai kuna iya kiwon hannun zuwa. Yau na dai abin da nuna muku zuwa na biyu. Idan computer ka ta riga ta cika password ko kuma ka rasa za ka iya setting ɗinta da hannu. Kamar yadda ka san ana resetting na waya. Ana factory setting na waya a formatting ɗinta sau ita ma computer ko ba ka da komai za ka iya mata factory setting kuma za ka iya factory na ta kuma ta dawo kamar sabuwa kamar yadda aka kawo ta da computer. In dai ka bi na cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka ya za a yi kai factory din system kuma ya za a yi kai wannan ga bidiyon da za ka yi ka repairing ɗinsa kuma sannan ya za ka kai repairing din system ɗinka ka dai bi na cikin wannan bidiyon ka ga ya zan yi in factory din wannan HP daga nan kai ma za ka koya don haka kada ka manta dai kai subscribe din channel ina sannan ka share wannan bidiyon